mu kamar yadda muku ci gaba da bibiya ta na kawo muku wata tsohuwar jaruma wacce wacce ta jima tana bada gudunmawa a harkan Kannywood kuma jaruma ce a yau har gobe ya duniya na ɗaya yayin da za ku ji albarkacin bakinta a game da wannan fim din da aka haska wato fim din Ƙawayen Amarya. Malama barka dai. Yau wasannu barka dai. Ko za ga masu kallo sunanki duk da cewa sun dai sun san wace ce ke amma dai kara musu dai saboda tuni. To a yanzu ba ke wasu mutane ma sun manta da ni. Suna na Mansura Isa, mutane wasu sun san ni wasu kuma sai sun ce lashe ita ce Mansura Isa. To Mansura Isa wani irin bayani zake wa jama'a duba da yanayin yadda an riga da an haska fim din nan wani irin sakonni fim din yake dauke shi a yadda kike kalli fim din? A gaskiya na ji daɗin kallon fim ɗin nan sosai matuƙa don abun ya bada dariya ya bada nishaɗi kuma ya koya mu mata especially hankali social mata da suke aure suke tunanin cewa ai dan kishiya ba ɗa bane ba to wanda an gudu ya koya mana da hankali sosai kuma ya ƙara mana nutsuwa da son junanmu da son ayan da ko da ba mu muka haife su ba. Na gane. To yanzu kamar misali idan mutum yana so ya kalli wannan fim din nan ta ya za a iya samu kallon fim din nan an saka fim din a kasuwa ne ko kuma akwai wani shafi da kuka shirya wanda mutum zai iya hawa ko abin da ya kalli fim din nan? Ba saki fim din a kasuwa bai tukuna ba amma yanzu ana nunawa a sinima sannan kuma mutum zai iya login to www.beautifulafrica.com www.beautifulafrica.com. The Africa is with K, not C. Kasan Africa, in zaka spell it in Africa, zaka spell it AFRAICA. So this time around, it's not AFRICA, it's AFRIKA. So www.beautifulafricawithk.com. A nan mutum zai iya kallon fim din. Na gane. To shikenan. Mun gode ubangiji Allah saka alheri. Amma daga ƙarshe wani irin shawarwari zaki ba sauran matasa jarumai mata wanda suke tasowa a yanzu saboda kun san kasancewar kike a matsayin ki na tsohuwar jaruma kun jima kuna yi kun san kun ga yau kun ga jiya har yanzu kuna ganin jibi to wani shawara zaki ba su? To ba inda abin da zan ce na ga matasan yanzu da ake kawo industry gaskiya suna iyakaci kokarin su sosai kuma suna ba da gudunmawa sosai kuma alhamdulillah industry din tamu ta canza ba kamar lokacin da mu muka yi ba lokacin ba a waye sosai ba yanzu an waye yanzu ga sinima ta zo gashi zaka iya kallo online da ire-iren su ko abu da zan ce musu da su keep making Arewa proud, they should keep making Kannywood proud, and they should keep making us da muka yi film a baya proud. Da zai ba mu muna ce da ma yanzu ma muka yi film ba ma da ba. So and thank you very much Kannywood and thank you very much Yakubu Muhammad and Sandanja for changing the face of Kannywood. Thank you Ali Nuhu too for changing the face of Kannywood and making everything that we think before is impossible that now is possible. Alhamdulillah. Thank you so much. Yeah, thank you. Yawwa jama'a masu iya magana suka ce laifin daɗi ƙarewa duka ina ga ana kawo ƙarshen wannan haska fim ɗin da ake haskawa kuma fim ɗin da aka haska wannan gagarumin fim ɗin da kuka sani wato fim ɗin nan na Ƙawayen Amarya. So kamar yadda ku gama jama'a suna saukowa ina ga gaba ɗaya an gama haska fim ɗin nan kenan insha Allahu kar ku gaji ku ci gaba da kallon fina-finanmu na Hausa. Ni da gabatar da shirin sunana Muhammad Awal Abdullahi wanda aka fi sani da Awal Jista nake cewa mu tara da ku a wani shirin kuma. Na gode. Kada ku manta danna subscribe sai ku danna ƙararrawa domin hakan zai ƙara mana ingancin samun followers ɗinmu na YouTube. Mun gode.